zan gama wallahi zan gama ai sarkin nan dan arziki ne ai duk wanda ya taba sarkin nan sai ta karfi na ya kare ai sarki ya ga mai mana komai alaji haƙƙin mu fara aka kwata ba shi ya je ya kwato mana kai fa kai kana ganin mutum ya isa ma ya taba mana wannan bawan Allah a ga sauran kalle shi kai mu fa akan sarki ba komai ma za mu iya fa ba wani kuri da ba yau ba mai gida ina jin ka nawa zan baka ne kudi na 250 ne 250 kuma 250 wallahi mun tsada ba zan iya biyan 250 ba 130 zan ba malam kai ka biya ni kudin mai 250 ne kudi na ni ba zan karba 130 ba kai 250 gaskiya yayi mun tsada wallahi ba zan biya 250 130 zan baka ni kuma wallahi 250 zan karba ni kuma ba zan baka 250 ba 130 zan baka kai ka zuba min mai 130 zan baka ba zan karba ba wallahi ni za ka rena hankali wani irin renin hankali ne ka san ko ni waye ko kai waye malam sai fa ka ban kudi na fa wallahi sai ka ban kudi na kai ni za ka ce kwala to kai ka san ko ni waye ko kai waye ka san ko ni waye ko ka ci min kwala ka san ko ni waye kake ci min kai kwala ba ku ba mutane kuɗa da yake faruwa banza ya kawai talakawan banza ne yake faruwa ne yalla bai kai wani za kai ka san baka da kuɗi za ka hau yalla bai me yake faruwa ne wannan yaron ni zai zaga har ma da ci min kwala kai waye da ba za a zage ka ba kuma ka zo ka hau mashin ka hana ni kuɗi na kuma ka zagi sarki kai ya zagi sarki wallahi sarki ya zaga